tafarkan makarantar na fada tsindin da kyau yana yi wallahi ina murna da haraka to wallahi to kai kuma kana tsaya a gari mun nan muna gararan ba haka za mu da yan mata na gaske ma kuwa kai banza ne kai to yaya koma makaranta za mu kuma amma me faru kaka tare ta zaka iya baba kawai ka jira ga yamma mun kane ka kawai je ka wallahi ba wani ya safa na sako wannan takalmi kawai kake ni samu wallahi Allah jin koi Mata magana nake. Laila. Yaya dama abin da da umma. Ke dal, a kan ki zan yi gungo, moni za ki kai wa, moni za ki kai wa dama. Wani irin a kira za ka? A kira ten su maji, wallahi Haba kan wata ya bukan wasa ya bukan wasa